san barka an daura auren so kwarai na da daɗi na so su tango da kaudi ne samar ya taku na faɗi kusan domin rayuwa ga mabuɗi ƙauna ta zama sannadi na ga yawanta ba adadi fari da kigo da an san mari garkuwa kan ki yi tanadi kun yi zama marar wa'ari sai mutuwa mai dace da bauri za ta raba ku kuma babu sarai ni budiri shagali na aure bikin suna ake yi wa gauri bari da dagar kuwa ga su jere dole na bubbugo tambari mai wakar kuno rai ni na zo inda da soyayya mazayayya yau baba hamayya kun da hanya bari da mai alkunya da tarbiya daukin zamto amarya guna ango min yau tabbaci shakura min kishi zai zamo jigo sakin kai gaci ya fita inda ka wanke korogo ki karba ki ci shi hakuri mai za ya kai zango jira lokaci alƙawarin ku yau ya cika kun kura masu yin fuffuka kun kubuce wa halbin baka da an kai ga aure riba ce ta soyayya mu shaida da ƙauna tun da kuna akan hanya amarya da ango ku yi zama da kinniya rabo yayi rabo ba mai iya cin da kaifiya ki ballaki ya amarya bi angonki hawayenki bisharanki ya fari da kin dace kirke na fi o kyauta ce sauyin kikin zarce aure haushin ki zai huce ladabi da kin dace mijinki waza ta miki kwace kauna sila kuka haɗa jini fata na alkaigi na fi ugar kuwa ango tafiyar da amarya kan tsari jiya ta wuce yau ga mu ciki gobe in ta zo dori mai sauti buga mini ganga ni waka kawayen amarya zuga sun taka an waye da babbar riga san barka biki biki mai shagara hayya kai garkuwa na fiye an goga amaryar safari da lokaci na ku ne sai kuma wani kayan ku durai da koma wagen ku ne sai ku daina yin shakku yan ku na gasi can su gune dan suna ta haushin ku honorable na fi ogal ku a daure ka zama adali matar ka ce fari da na shaida akwai hankali ku zo ku jizance na takaice ku dai kun yi dace sa'a kun yi zarce zaune dukan sirrin ne amarya da an